akwai riwaya ta Abdullah bin Umar hari yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabi' ba'dukum ala bai'i ba'din wa la yaqbu ba'dukum ala fi bai'i ba'din, kada sashin ku yayi ciniki akan cinikin sashi, kuma kada sashin ku yayi neman aure akan neman auren wani sashi. Kaga Annabi ya hada maganar guda biyu a lafazi guda a hadisi daya. Kada sashin ku yayi ciniki akan cinikin sashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar maganan ba, sai ya ce wala yaqbu ba'dukum ala fitbati ba'd, kuma kada sashin ku yayi neman aure akan neman auren sashi. Wannan riwaya ce ta Abdullah bin Umar, Allah kara masa yarda. Sannan a wata riwaya har yanzu Abdullah bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhi, kada mutum yayi ciniki akan cinikin dan uwansa. Maimakon wata riwaya mutafakun alaiha la yabi'u ba'dukum ala bai'i akhi, nan yake la yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhi wala yaqbu ba'dukum ala fitbati ba'dikum, kada mutum yayi ciniki akan cinikin dan uwansa, kuma kada sashin ku yayi neman aure akan neman aure na sashi. Akwai wata riwaya har yanzu ta Abdullah bin Umar yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhihi, kada mutum yayi ciniki akan cinikin dan uwansa, wala yaqbu ala fitbati akhihi, kuma kada yayi neman aure akan neman auren dan uwansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an ya'zana lahu, sai dai fa idan na farko ya masa idin, sai dai idan na farko ya masa idin. Wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minu aqul mu'min, shi mu'mini dan uwan mu'mini ne, fala yahillu lil-mu'min an yabta'a ala bai'i akhihi, baya halatta ga mumini ya yi ciniki akan cinikin dan uwansa, wala yaqbu ala fitbati akhihi, kuma kada ya neman aure akan neman auren dan uwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya zara, har sai ya bari, har sai na farko ya bari. Kada an samu hadisin Abu Huraira, an samu hadisin Abdullah bin Umar, wadannan sahabbai hadisan su suna cikin sahihul Bukhari, sahihul Muslim, mutafakun alaihi. Akwai hadisin Abu Sa'id Zainal Khudri, shi ma sahabin Annabi Muhammad ne. Akwai hadisi wata riwaya ta Abu Huraira har yanzu, wannan ba ta cikin sahihul Bukhari da kuma sahihul Muslim, tana musnadul Imam Ahmad a mujallad na 1457 da kuma a sunan kubra na Imam Bayhaqi mujallad na 1445. Hadisin yana sahihul sunanul Nasa'i, hadisi na 4461. Wannan riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri da kuma Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqamu ar-rajulu ala sawmi akhihi, kada mutum yayi tayin kaya akan tayin dan uwansa, kai lafin yi, kada mutum yayi tayin sayan wani kaya akan tayin dan uwansa, wannan shine ake kira as-sawm, wala yankihu ala fitbati, kuma kada mutum yayi aure akan neman auren dan uwansa. Kaga an samu ciniki, an samu tayin kaya, an samu neman aure. Waɗannan matsaloli guda uku haka suka zo a lafazi guda daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan lafazi babu shakka ya zo riwaya ta Abdullah bin Umar har yanzu. Riwaya Abdullah bin Umar tana sahihu Muslim, sahihu Muslim, kitabun nikahi, babu taharimu kitba ala fitbati akhihi. Akwai hadisin Abu Huraira har yanzu shi ma yana riwaya ta Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yasumu al-muslim ala sawmi al-muslim, kada musulmi yayi tayin sayan kaya akan tayin dan uwansa musulmi, wala yaqbu ala fitbati, kada ya nemi aure akan neman aurensa. Don haka waɗannan abubuwa guda uku haram, haramun da mutum ne ya ciniki akan cinikin dan uwansa musulmi, haramun da mutum ya tayin kaya akan tayin kayan dan uwan musulmi, haramun da mutum ya neman aure akan neman auren dan uwan musulmi,